Barka da zuwa tashar Bakoshi TV. Muna roƙonka idan wannan ne zuwanka na farko wannan channel tamu, ka danna mana subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Dandazon tarin maroƙa da Nura inuwa ya haɗu da su a danja sun rera masa sabuwar waƙarsa ta wanda bai so ku tambaye shi da me yake more rayuwa. Nura inuwa ya tsaya ne ya ba su sadaka, wanda jin daɗin hakan ya sa ɗaya daga cikin maroƙan ya fara rera masa waƙar daki-daki wadda za ku gani kamar haka. Nuna ban da sona da wahalar sanin me zai azabtar da masu kirkira. Babu. Za ka jin daɗi a zuciya da kaji zafi ka ɗauki kaddara. Yayin da yi wa waɗansu riga. Waɗansu siyasa suna bara. Ba aro ba a takurawa kan rike na kanawa. An ba ku rawa. To ku je ku raba so kalar biya. Allah ya tsare sannan ku. Wannan dai ba shine karo na farko da dandazon masoya suke tara jarumin ba domin su nuna mai irin yanayin ƙaunar da suke masa.